na mai yan sai mu ci gaba ko mun tsaya ra'un. Harafin ra'un kowa kamar yadda ya sani gashi a haka yake ra'un ɗin shi, amma in ya zo a farkon kalima a ra'un ɗin shi yake tsayawa cak baya gamuwa shi ma. Kalli yanzu kalmar rajulun, idan kalli kalmar rajulun za a gani ra'un ya zo daban bai haɗu da jimin ba, to shi haka yake irin na sauran da yanzu ɗauki kalmi ra'un a tsaka. Ra'un a tsaka yana ɗan yin haka ne, ɗan tire a baya sai ya zo ya haka, kamar yadda na baku misalin yarkabu. Kaga a yarkabu gashi nan ra'un da bulan lakari a tsaka, kaga sai da ya wani haka sai ya haka. An lura? Na'am. Kalli kuma yadda ra'un yake zawo a ainihin ƙarshen kalima. A ƙarshen kalma iri ɗaya da na tsakiya, shi ma sai da ya yi ainihin ya ɗauko wani ɗan tire daga baya sai ya haka. Na baku misalin ƙarra, kaga ƙarra ga ra'un na a ƙarshe kamar yadda kuke ganin shi ya zo shi a matsayin shi na ra'un amma ya ɗan ɗauki ɗan ƙaramin tire daga baya. To ra'un ma jama'a iri ɗaya ne da na zayyun. Yanzu kalli zayyun ka gan shi, kallon shi a farkon kalima. Shi ma a farkon kalima bai gamu da ainihin harafi ba, shi ɗaya yake. Kallon shi ka gan shi, to kallon shi a cikin wannan mu da na baku misali zailun wutsiya. Kalli zailun ka gani za yana nan bai gamu da shi ba. Haka a tsakiyar irin na ra'un yake zawa yana ɗan yin ɗan tire daga baya haka sai ya haka, kamar da ka gan shi taziru ka gan shi nan da barin lakiri a tsaka na yi muku shi ka gan shi, to haka yake a ƙarshe irin na ra'un ne sai ya ɗan yi ɗan tire haka sai ya haka kamar da kuke gani. Na ba ku misalin ƙarra ya tabbatar, kaga ƙarra ga ainihin ƙazza afwan, ƙazza ga zayyun ainihin ƙarshe irin na ra'un. Sai na gaba kalli sinun jama'a a farkon kalma kalla gurguntar da ita ake, ka ganta haka ta zo sinun. Kalli yadda na baku misali a cikin waɗannan na samak kifi, kaga a samak ana gurguntar da sai a cire mata ainihin ƙasa ɗin. An fahimta? Kalmar misali kuma kalli take zo a tsaka tana ɗan yin tire a baya sai abun guda uku su zo haka sai ta yi haka. Shi ne yasjudu, kamar da kuke ganin yasjudu ga sinun ta zo a ainihin tsaka. Na'am, kalle da sinun ke zawa kuma a ainihin ƙarshen kalima. A ƙarshen kalima tana zawa irin sinun ta tsak amma tana ɗan yin ɗan tire a baya haka kalli. Kamar ƙaswa, kaga ƙaswa ga sinun na ainihin ta zo a ƙarshe. To haka yake a sinun da shinun iri ɗaya ne su makalla a farko shinun yadda ta zama ita gurguwa kamar yadda muka misali a cikin shams in kalwar ga ta nan kaga yadda ta zo a ainihin an cire mata kafarta. Haka yadda zo a tsakiya irin na sinun ne kawai ɗigo za ka yi a sama guda uku. Misali baku basharatun ka gani ga ta nan a tsaka. Haka yadda zo a ƙarshe irin na sinun ne kamar yadda muka misalin ya gushu in ka lura za ga iri ɗaya ne da na sinun babu wani bambanci. Sai na ƙarshe da za mu ɗauka a yau dai shine sadun, harafin sadun. A farko kaga yadda ya zo sadun an ɗan gurguntar da shi irin na sinun, kaga sa'ada gashi na kana kalli da barin lakare ma'ana an gurguntar da shi. Kalli yadda yake za kuma a tsaka yana ɗauko ɗan tire haka daga baya kalli ka gani sai ya haka yas'adu kamar yadda na muku ka gan shi a haka. To haka a ƙarshe yana zawa a irin sadun ɗin shi amma sai ɗauki ɗan tire kamar yadda kuke gani a nan gurin gashi nan ya ɗan ɗauke ki tire haka sai zama sadun kamar yadda muku misalin ƙaswa ka gan shi gashi nan a haka. To ƴan wannan shine zawa harufan larabci a farko da tsakiya da ƙarshe. Wannan mun ɗauki 14 na farko ne, tunda in na ce mu ɗauki guda 28 gaba ɗaya darasin yayi yawa sai a kasa fahimta. Amma yanzu guda 14 wannan sai ka je gida wannan bidiyon na da muka yi ka ajiye su ka riƙa maimaita su kana ɗaukan takarda kana rubutawa kana kallon yadda suke a farko har ka ƙware ka san gaba ɗayan su yadda suke zawo a farko da tsakiya a ƙarshe. Ka danna na bayan nan ka gani yadda yake zawo a farko tun daga alifin zaka ɗauko takardarka da bik, in a shago ne ka sa ekutar ce alifin a farko gashi a tsaka gashi a ƙasa gashi nan.